kamu ne a gabanmu, sanfat ne a gabanmu, a'a jirke ne a gabanmu, anko ne a gabanmu, dibulan alkaki eke shi ne a gabanmu. Ga kek nan ana kora yara sati 2 sati 3 an koro su daga aure. Sati 2 sati 3 an fatattake ta daga gidan aure. Ki je ki ga an jera ɗaki. Abu na farko kafin nan ya kamata ki sani yarinyan ki idan za a aure da ita wata ɗaya saura a ɗaura mata aure a daina hana ta fita kwata-kwata. Wata ɗaya ina kama muna da tsaffi iyayenmu da kakanninmu a taron nan a tambaye su da idan yarinya an sa auren ta wata ɗaya ba ta fita. Wata ɗaya ka daina fita. A kwana 10 farkon nan idan an ajiye ta a nemo lalle garin lalle a nemo farar riɗi. Idan aka samu farar riɗi sai a kwaba shi da zuma. Farar riɗi garin lalle fa ba na kwali ba, lalle namu lalle a kwaba ta. Idan aka kwaba ta abin da zai biyo bayan an yi wannan kwabin sai a shafe mata jikinta da shi gaba daya. Idan an shafe mata jikinta da ita gaba daya sai a barta ta zauna a tafasa lallen kuma a tafasa shansheren lallen da ruwa kamar roban fenti kanana biyu sai a rufe mata jiki. Tana zaune kamar inda jakanan da yake zaune a rufe tiririn ya turara ta kwana 10 ta gama a sirka ruwan lallen ta tafi ta yi wanka da shi kwana 10 da zai biyo baya a cikin kwana 20 kenan sai a nemo garin alkama a zuba masa kwai. Za a iya haɗa garin alkaman da garin gulba a zuba kwai a kwaba. Idan an kwaba shi ma a sake shafe mata jiki. Idan ba haɗa da kwai ba za a iya zuba da madara, sai a zuba da madara sai a kwaba shi sai a sake shafe mata jiki da shi sai a sake tafasa lallan a sashi a rufe mata jiki. Wannan tururin lallan ya turara ta sosai. An yi kwana 20 ko a wannan kwanaki 20 din kuma abinda za a mata shine a nemo zogale. Idan aka samo zogale kar ki dinga tunanin cewa to ni sai mun je Maiduguri mun je Nijar za ta ci da kaza. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki yau in ji malama Juwairiya ta gaya miki kaza da ake ci da nonon raƙumi da riɗi maganin maza ne ba na mata bane. Da kwarai kuwa kazan nan da kuke bi wannan kazan da kuke yawo bi ba a je za a yi auren mata ki zo na kin aihu a nemo miki kaza da nonon raƙumi a nemo riɗi a bambanta shi a tafasa shi sai a baki ki tafa ma. To ki sani cewa idan ya miki aiki yana jawo ni'iman ki misali na shekara 5 da na rantse da Allah ki gwada ki gani ran da ya miki aiki sauran kwanakin duk abin da zaki sha ba zai miki ba. Haka zai lalata miki namiji ko shi maganin namiji ne domin ya miki karfi da yawa. Danyen nonon raƙumi shi ake ba wa ya mace. Danyen nonon raƙumi a samo ridin a hada da shi a hada da zuma a bata ta sha ko a nemo zogale a zuba shi a blender a zuba da nonon raƙumin a yi blending a bata ta sha ko a nemo kankana a zuba a blender a zuba da nonon raƙumin a bata ta sha. Ki ga abin da zai faru. Wannan kenan muna maganar amarya ko bayan idan an zo sai a nemo zogalen nan a tafasa shi a yanka tumatur a ciki albasa a ciki a yanyanka. Idan an yanyanka sai a yi mata pepe soup. Idan da kaza a yi pepe soup din zogalen a bata ta sha. Idan babu kaza a mata na kifi. Idan babu kifi a mata na nama a bata ta sha wannan ta sha. Mun gane idan ba a samu zogale ba a mata na alayyahu. Idan babu a mata na ugu ta sha. Kuna ganewa a mata na ugu a bata ta sha. Wannan lokacin ta zauna wallahi ba dukkan da ya sai wannan ran da ta fito zaki ji mamaki. Ran da ta fito za a kai ta ba za ki gane wa yarki bane. Ta fito wannan an zo ki zo ki sani cewa tafin kafanta lokacin da take zaman na abi shi da lalle har a batta da wannan abin da ya biyo ba shine idan muka haihu ko idan muka yi bari a lokacin muke mai da hankalinmu wurin bari da jego ko idan yarinya tana haila lokacin shi ma ana mai da hankali. Ke ma idan kina haila ki mai da hankali lokacin wallahi ana samun matsalan da ake samu ana samun hormonal imbalance. Kwayoyin halittar ki suna samun matsala. Wani irin matsala kwayoyin halitta suke samu? Wani irin matsala kwayoyin halittar nan suke samu? Idan kina haila ki daina shan ruwan sanyi. Abu na farko. Abu na biyu shine idan kina haila ki daina zama a bayan gida ki dade. Abin da ya biyo baya shine ki daina cin miyan danyen kubewa in kina haila. Yes. Ki daina cin miyan danyen kubewa idan kina haila. Ki daina shan abu mai gas
Coca-Cola wada biyu, ki daina shan ice cream, ki daina shan su, kwata-kwata ki daina shan su. Idan kika zo za ki sa pad, ki rika sa zaituna tsakiyar pad ɗinki idan za ki sa. Kina sa zaitun, ana cewa pad suna da matsala, suna da waye, idan kina sa zaitun da ikon Allah ba za ki samu matsala ba. Bayan nan idan kika zo ya kamata ki sani cewa pad ɗinki jini idan yana sauka kai nan da nan aje a cire, ki rika yawaita tsarki kuma da ruwan ɗimi. Tsarki da ruwan ɗimi. A daina wanke al'aura, mace ta daina wanke gabanta da sabulu. A daina shi. Abin da nake ba ku shawara shine ku nemo apple vinegar. Wannan apple vinegar da ake cewa ba wai kullum ake tsarki da shi ba, idan kika zuba murfin apple vinegar 2 a cikin ruwan da kike tsarki da shi zai dauke ki kwana 4 gaban ki lafiyar ta kalau ba datti. Wannan kenan. Bayan nan ki sani cewa ki daina zama akan tile, ki daina zama akan leather carpet, ki daina zama a wannan wurin. Sa'annan ki daina zama kaman ba mace ba, ki rika wangala kafa anyhow. Zaman mace kullum ta rika tattara kafanta. Tattara kafan ki yana hana aski shiga. Ga wata nan ta yi zaman, wannan irin zaman ya kama, a ke ne zama ya kyau, ya yi kyau, yi zaman ki gawana. Zama ya yi kyau wallahi. Kun yanzu za a gata sai a ce mata yar gaye ki zama, wannan shine zama mai kyau. Ta tattara kayanta, iska ba zai shiga ba. Bayan nan ƴaƴanmu tana zaune kowane bayan haila, dan Allah a nemo magarya, idan ba a samu ɗanyen magarya ba a nemo busasshen magarya. A rika tabbasa mata tana tisbat da shi, idan ba a samu wannan ba a mata da lalle. Ya kamata mu sani cewa amfanin magarya da lalle da bagaruwa aikinsu daban-daban ne a cikin mutum, aikinsu daban-daban ne. Bayan nan akwai wani ciwo kuma da ya addaba mutane, muna maganar cututtuka ne kafin aure. Akwai wani ciwo da ya addaba mutane, muna kiran